Kishiata, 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 Kishiata. Sanawa ta gaggawa mai matukan muhimmanci ga duk wani makallaci kuma mabibiyan shirin fim ɗin Kishiata. Ku biyo mu don jin wannan sanawa mai matukan muhimmanci a gare ku, a gare mu. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farkon nan tasha tamu, ku yi mana subscribing, liking da kuma comment. Tanan ne da zaran mun dora muku dukkanin wasu shirye-shiryenmu, za a yi muku alamar sanarwa. Ba ma iya wannan ba sauran fina-finan kanit baki ɗaya, za ku ga muna yin iya bakin gwargwadon ƙoƙarinmu matuƙa a kan duk mu ga mun kawo muku duk wasu abubuwa da za su ilmantar kuma za su nishaɗantar kuma za su faɗakantar da masu kallonmu da kuma masu sauraro. Shi yasa muke cewa da an ka san wannan ne shigowarka na farko wannan tasha tamu. Ku daure ku yi mana subscribing, liking da kuma comment. Mun gode matuƙa. Kuma kamar yadda kuka sani, Zahiruddini Sani tsohon jarumi ne a masana'antar Kanit, wanda ya daɗe kuma ya yi shura da suna a lokacin kwanakin baya da yake yin fina-finai a cikin masana'antar Kanit, wanda yanzu haka masoyansa sun daɗe suna jiran su ga dawowarsa. To yanzu haka mun zo muku da albashirin cewa fitaccen jarumi Zahiruddini Sani ya riga da ya dawo wannan harkar tasa ta fim da zafinsa kuma da ƙarfinsa, wanda masoya da dama muka ga irin farin cikin da suka shiga sakamakon dawowar wannan jarumi Zahiruddini Sani. Yanzu haka kuna ganinsa da abokanansa wanda yanzu haka sun tarbe shi, kuma wanda yanzu haka gashi nan ya fara shiga fina-finai manya. Dama already ko riga da kun san wannan jarumi tun a baya.